ta ce B. Afghan Production. Firex on the beat. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, ni na samu tawa ai dole ne murna. Kin ga so yarda ne, duba ni mun yi kama ne. Kin ga sawun giwa ya fi na raƙumi kin gane. So idan ya kai so har wasu na kiran man saje, da ni da ke mun zama ɗai an taji ne guda mun jone. Na riga na yi niyya gidan ku dole sai an sanni. Kin yi kyau sosai dube kike gwana gun kunya. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Ni ina jin kunya gan har ina soyayya, wai ashe na kai ni ma ina da wacce ta so ni. Ga ta kalle ta gwala ce gurin iya tafiya, ni ina wata gata ta wake kaɗai zan nuna. Aiko kin kai in baki ma ko menene, ni ko baki ba wacce ma zan nuna. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Asalin ƙauna aure ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna. Asalin ƙauna ne cikon buri, inda ni na samu tawa ai dole ne murna.